waɗannan ƴan uwansa ne sun tabbatar cewa bai yi amfani da lafazin da ta dace akan manzon Allah ba. To ku munafukan izala na garin nan da munafukan izala waɗanda suka zo mai ɗauki, ga ƴan uwanku ƴan izala ba mu muka faɗa ba, suna faɗa cewa lafazin da ya amfani da shi a janabun manzon Allah su'ul adabi ne. To su'ul adabi a janabun manzon Allah dama kaman yanda su sun rubuta, izalar ta rubuta a takardar da ta fitar jiya, ta ce bai yi amfani da lafazan da suka dace ba, wai amma a kira shi a masa nasiha. Kun faɗi cewa a yi wa Abdul Jabbar nasiha lokacin da ya sul adabi? Kun faɗa? To dan me yasa za ku zo yanzu akan shi wannan ku ce wai ana buƙatar a kira shi a yi mai nasiha? Nasiha kenan guda ɗaya, a zauna da shi a yi mukabala da shi, in ya tabbata ya yi wa manzon Allah su'ul adabi kamar yadda kuka faɗa ya tabbata, mu karanta as-salimul maslul ala shatimin rasul na Ibn Taymiyyah a fille mai kai. Wannan shine kawai, babu abin da zai yi baya daga wannan, ba abin da zai yi da baya wannan. Karancin abin da zai samu Dr. Jaki shine abin da aka yi wa Abdul Jabbar a yi masa, mafi karanci. Dan kun ga Abdul Jabbar, babu shakka ba ma goyon baya Abdul Jabbar, kuma har yanzu ba mu tare da abubuwan da Abdul Jabbar suke kai wallahi. Amma inda zaka gaya wa Abdul Jabbar maganar da Dr. Jaki din ne ya faɗa, sai yayi raddi. To wai yanzu kuma wai in banda munafurci irin na izala, in banda kin annabi irin na izala, ya zama da sun yi wannan abun, sun zo wai sun tare a jikin Dr. Jakin da babu wanda ya kubuta daga cikin sharrinsa, ku zo ku tare ku juya wa manzon Allah baya. To mu yanzu ku ji kadiyan mu, ba ruwan mu, muna faɗa na Shehu Muhammad Nasir, tauhidi an ɗauki haƙƙin Allah an ba annabi. Allah ya tsine wa tauhidin da sai an ruguja annabi sannan tauhidin ya tsaya. Babu wannan tauhidin da sai annabi ya ruguje sannan tauhidin ya tsaya. Allah ya tsine masa albarka. A ƙarshe minti ɗaya uwa, ku fahimci wani abu da kyau, muna ta daɗa maimaita wannan abin. Idan Allah tabaraka wa ta'ala kace wannan haƙƙinsa ne ko sifarsa ce, ba a ɗauka a ba wani na'am. Amma ya za ka yi da wasu ayoyi a cikin alƙur'ani da wasu hadisai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo? Mas'alan fa a roƙi annabin nan ba fa wata mas'ala ce ko a je wajen annabi a tambaye shi, ba wata mas'ala ce ta daga hankali ba. Ga mas'alar da abin da muke so sai ku ji sun ce wai a roƙi Allah akan abin da aka san, ka roƙi bawa akan abin da zai iya. Amma abin da bawa ba zai iya ba sai ka roƙi Allah. To tambaya shine, ga bawa zai iya yin wannan abin, ga Allah zai iya yi, haka ne? To wai idan Allah zai iya yin wanda bawa ba zai iya ba, kuma Allah zai iya yin wanda bawa zai iya, wa ya kamata ka roƙa, bawa ko Allah? Sannan wannan fikirar ta cewa in ka roƙi bawa akan abin da zai iya, a kawo mana hadisi ɗaya da manzo Allah ya taɓa faɗan haka, sai abin da bawa zai iya ake roƙansa. Wannan fikirar ta Ibn Taymiyyah ne fa, shi ya kawo musu. Amma in ka kalli ruhin Qur'ani, ka kalli ruhin sunnar manzon Allah, wallahi suna mu'arada da wannan abin. Misali hadisin nan na istighasa wanda an je a lahira, ka ce a lahira, idan misali ka ce istigasa a nan shirka ne, to a lahira kuma aka je a yi shirka, ma'ana a lahira shirka ya halatta kenan. Annabi hadisin Bukhari fa aka ce mutane sun shiga halin haula'i, istaghasu bi Adama, suka roki annabi Adam, suka je suka nemi taimako annabi Adamu, suka roke shi, summa bi Ibrahim, summa bi Musa, summa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. In istigasa shirka ne, labudda a wannan ranar ma ya zama shirka. In bai zama shirka a wannan ranar ba zai zama shirka a duniya ba. Wannan abin da yake kenan. Sannan ku lura, in Allah zai ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama, annabi da kai jifa ba kai jifa ba, Allah ne ya jifa. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wanda suka yi maka mubaya'a suka gaisa da kai, hannun Allah ne akan hannunsu, kuma hannun manzon Allah ne akan hannunsu abai. Amma Allah ya ce hannun Allah, Allah ya ce man yudir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi annabi ya bi Allah. To idan kana da fikihu, annabi yayi jifa, Allah ya ce ni nayi, aka gaisa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah aka gaisa, aka zo aka bi annabi, Allah ya ce ni aka bi. Ashe in ka roƙi manzan Allah wa ka roƙa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka roƙi manzan Allah, ba wai kana cewa manzan Allah wani Allah ne daban ba, a'a annabi sallallahu alaihi wasallam, kasantuwan kusancinsa da Allah, babu bawa da yake da kusanci da Allah irin manzan Allah. To in ka roƙi annabi, Allah ka roƙa, kamar yanda wanda ya gaisa da annabi da Allah ya gaisa. In roƙon annabi shirka ne, ka ce wanda ya gaisa da annabi aka ce da Allah ya gaisa shirka ne. In roƙon annabi shirka
shirka ne ka ce lokacin da annabi ya yi jifa aka ce Allah ne ka ce shirka ne. Mutane su zamanto ba su da hankali akan manzo Allah, kowa zai iya fitowa ya faɗi maganan da ya ga dama. To wannan maganan ya ƙare daga yanzu, ba za mu ƙara hakuri akan haka ba. Kuma wannan lakcan muna gaya muku bata tsaya ba, ma mun tsayar da tafsiri ne kawai, an gane. Yawwa gobe muna gayyatan kowa da kowa, shi ma bayan an yi sallan isha'i insha Allah karfe 8:30 a Jaho, titin Jahun din na an sani, daga ka shige kwanan Kwaila ko kwanan Gulmamu, akwai masallacin mu da muka yi yaki muka farauto shi daga hannun Wabiya.